Kotun kolin, wadda mai shari'a Inyan Okoro ya jagoranci zaman nata, ta ce ta ɗauki ƙarar da gwamnatocin jihohin suka kai mata da muhimmancin gaske, ganin yadda maganar canjin kuɗi ta shafi rayuwar 'yan Najeriya. Wannan ne ma yasa take bin hanyoyin da za ta saurari ƙarar tare da yanke hukunci da hanzari. Kuma ganin cewa an samu ƙarin gwamnatocin jihohi da suka shiga cikin maganar, akwai buƙatar a ba su damar dunkulewa da sauran takwarorin nasu, don haka ne kotun ta ɗage zaman nata. Barista Abdullahi Adamu Fage na cikin lauyoyin gwamnatin jihar Kano, wato ɗaya daga cikin ƙarin jihohin da ke goyon bayan jihohi uku na farko, wato da jihar Kaduna da Zamfara da Kogi da suka fara shigar da ƙarar. A yau da aka zo kasancewar akwai jihohi kusan guda 9 da yau ma suka nemi su shigo cikin wannan ƙarar. Kuma kotun a hikimarta ta amince da roƙon duka ta shigar da su cikin wannan ƙarar. Mu kuma dama already mun shigar da namu independent of wancan Kano kenan. So a yau kuma akwai Rivers su ma sun shigar da nasu daban da wancan, su ba su nemi a shigar da su a cikin wannan ba. So amma kasancewar kusan duka in ka kalli kes din suna da kamanceceniya da juna, in ma da ɗan bambancin kaɗan ne, kuma bambancin ba zai hana a haɗe cases ɗin gaba ɗaya ba. Sai kotun shi ma a hikimarta sai ta haɗe gaba ɗaya cewa za a ji su gaba ɗaya a lokaci ɗaya a rana ɗaya, wanda in aka tashi hukunci sai a yi hukuncin bai ɗaya. Ganin cewa maganar wa'adin daina amfani da tsaffin takardun nairan ta damu 'yan Najeriya da dama, musamman ma yadda aka daina karɓar tsaffin kuɗin a sassa da dama na ƙasar, duk kuwa da cewa kotun kolin ta ce a ci gaba da karɓar su har zuwa lokacin da za ta yanke hukunci. A ra'ayin wasu, tura sauraron ƙarar da kotun kolin ta yi zuwa gaba kamar yayi nisa, amma barista Abdullahi Adamu Fage ya ce kotun kolin ta kyauta idan aka yi la'akari da al'adarta ta tura sauraron ƙara zuwa lokaci mai tsawo a wasu shari'o'in. Bayan haka ma, a cewarsa kotun ta sake jaddada hanin da ta yi wa babban bankin tun da farko. An ce cikin kwana 7 a dawo a saurara, abu ne da yau kowa daɗi, kuma musamman abin da ya daɗi da ta ce wannan odar da ta bayar a wancan satin har yanzu tana nan, tun da dama cewa ta ba da odar har sai an saurari neman da muka yi, kuma neman da muka yi ba a ji shi yau ba sai ranar Laraba 22 ga watan. Saboda haka ta ce odarta ta cewa wannan dakatarwar da aka yi daga 10 ga wata ba daidai ba ne na karɓar tsofaffin kuɗi. Wannan odar tana nan cewa a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi. To kaga abu ne da ya mana daɗi, kuma na san zai yi wa al'umma gaba ɗaya na ƙasar nan ko kuma mafiya yawa daɗi. Cikin sabbin jihohin da suka shiga cikin maganar, wato masu goyon bayan jihohi uku na farko da ke kalubalantar wa'adin daina amfani da tsaffin takardun nairan, har da jihar Legas da Cross River, da Ogun da Ekiti da Ondo da kuma Sokoto. A bangare guda kuma jihar Edo da Bayelsa sun tare bangaren gwamnatin tarayya, suna goyon bayan dakatar da aiki da tsaffin kuɗin kamar yadda babban bankin Najeriya ya tsara. Sai kuma ita kaɗai gayya, wato jihar Rivers, wadda ta ware ta shigar da ta karar ita kaɗanta tilo, tana kalubalantar wa'adin da babban bankin Najeriya ya bayar na daina amfani da tsaffin takardun naira. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.